Masu saurare barka da wannan lokaci kuma sannan maraban mu kasance da mu na sabon shirin namu a cikin labaran namu na dare fatan an lafiya. To a cikin shirin namu ne za ku ji cewa da makaman da ƙasar jamhuriyar Nijar ta siyo daga ƙasar Rasha da kuma ƙasar nan ta Turkiya tintin bayan ziyarar da dai wato dai Firaministan ɗan ƙasar Nijar ke wato dai Ali Lamin Zen domin su makamai tabbas makaman dai sun kusa isowa jamhuriyar Nijar a wannan wata mai kamawa. An zargi shugaban kasar Rasha wato Putin game da kashe wato dan babban jam'iyyar hamayya na wannan kasar nan ta America wato da yayin da shugaba Biden ya zarge shi sannan dai yanzu dai ana can a cikin rudani sakamakon yanzu an kasa gano inda gawar tashi take. Dan kuma ka dawo kuma zuwa Najeriya za ku ji yadda dai a yanzu dai yan majalisu dai sun zauna domin ganin yadda za a kawar da wato dai tsarin mulkin Bola Ahmed Tinubu domin yadda za a koma mulkin Prime Minister. A jamhuriyar kuma demokradiyyar Congo kuma abubuwan da ke faruwa a can masu saurare idan kuma muka garzaya zuwa kuma ƙasar nan ta Rasha da kuma ƙasar nan ta zirin ƙasar nan ta Isra'ila da amma za ku ji cewa yanzu dai har-haren da ake kaiwa zirin Gaza wanda dai Isra'ila suke kaiwa yanzu dai bai tsagaita ba domin dai yanzu an kasa shawo kan al'amarin domin ganin yadda za a sulhunta a hankali. Masu saurare sau gyara zama tsab domin jin wa'annan labaran namu kyawa a halin yanzu maka da shi wani shi ne kinan farkon kuna zuwa kinan shi ko mai albarka ya kamata kana subscribe da wannan wasarwa kamar haka. Madalla yanzu kuma ga cikakken labaran namu na duniya. Yayin da ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Najeriya din da yake kokarin ganin yadda za a canza tsarin sa daga tsarin nan na shugaban ƙasa zuwa dai tsarin Prime Minister al'amarin kuma Najeriya tun bayan da Tinubu ya fa kuma ya jakule ta da ƙware a jamhuriyar Nijar kuma makaman da za a aka siyo daga Rasha da kuma Turkiya saka hanyar shiga ƙasar jamhuriyar Nijar. Masu rari sun kuma kar goyon bayan kasar Nijar Burkina Faso su ci gaba da zama a waje maimakon sace kungiyar nan ta aiko su kuma ka goyon baya. Masu rari sun kasance da kuwa cikin shirin namu na gaba cikin labaran namu na safiya fatan dai kun ji kasance da mu cikin shirin namu na dare na yanzu. Masu rari don huta lafiya kada mu alkhairi amin.